Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. Ni ban kira sunan Adam A Zango ba, ban kira sunan Umar M Sharif ba. Ita mai numfashi kuma saboda an yi waƙan da ita? To ga wanda ya waƙan nan, Munir Ali. Jama'a assalamu alaikum. Ina masoyan mu na faɗin duniya. Muna ƙara godiya, muna kuma ƙara muku jinjina akan bibiyar mu da kuke yi akan waƙoƙi da muke saka muku daɗaɗa na soyayya da kuma kalamai masu daɗi da inganta soyayyar matasa. Ina ƙara roƙo dan Allah dan Annabi, dan soyayyar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a taimaka a bi mana wannan waƙar, ko kuma in ce a taimaka a je TikTok mai suna Munir Ali Naji Na Gani, a hau mana sam ɗin wannan waƙar. Sannan a bi mu a YouTube Munir Ali Naji Na Gani, a mana subscribing. Yanzu haka odiyon waƙan yana kai Naji Na Gani. Wallahi waƙar ta yi, wallahi ta yi. Na gode sosai, a mana subscribing a kuma danna mana ƙararrawa. Mun gode. Naji na gani, Naji na gani, naji na gani. ga masoyiya ta kyautar Ubangiji.